الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دكان يبود قديها سبتك الله مدوككين سركي wanda yafi kowa sanin bayansa, ya san ciki da wajensu, daka da wajensu, ya san abin da ido yake yi, yake kyaftawa da abin da zukata suke boyewa. Allah shine mafadi a cikin Alkur'ani, ya ku wanda kuka yi imani kada ku ha'inci Allah, kada ku ha'inci manzon Allah, kada ku ha'inci amana da aka dora muku. Kuna sani, kar ku yi haka. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi kadai, kuma annan Muhammadu bawan Allah ne, kuma manzansa ne aikakke daga gare shi. Allah ya turo shi mai shiriya, mai bushara, mai kuma gargadi da jan kunne, mai kira zuwa ga hanyar Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma shi Allah din ya haskaka manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya haskaka sunnarsa, ya haskaka shiriyarsa. Godiya ta tabbata gare shi tabaraka wa ta'ala da ya turo mana da wannan manzo da yake faɗa cewa ka bayar da amana ga duk wanda ya baka amana, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Hadisin Ahlus Sunan suka fitar da shi da Imam Ahmad. Ka bayar da amana, ka yi bawa, kuma kar ka ha'inci duk wanda ya ha'ince ka. Shine kuma yake cewa abu na farko da za ku fara rasawa a duniya, abun farko fitina da za ta fara riskanku ku fara rasawa shine amana. Abu na ƙarshe da zai kubuce muku kuma shine sallah. Ma'ana abinda mutane za su fara tozartawa a rayuwarsu shine amana. Cin amana shine abu na farko da zai fara zuwa. Bayan an cinye amana, kuma amana ta zama wahala, ba kowa yake iya yin ta ba, to sai kuma sallah ita ma a zo a rinka tozarta ta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya zo a hadisi sahihi, za a zo a samu al'umma jama'a guda a gari, ana neman waye amini guda ɗaya, mutumin da zaka iya ɗaukan amana ka bashi guda ɗaya. Zaka nema ka rasa sai a ce ai sai wani guda can yana wuri kaza, shine ake tsammanin an bashi amana zai riƙe. Idan an ce amana, jama'a, duk wani abin da za a dora ka a kai, aiki ne, mu'amala ce, kasuwanci ne, noma ne, ofishi ne za a baka, yaro kake a kasuwa, a yaro kake a ofisin wani, dukkan mu nan ma'aikata ne. So hudubar tana magana ne akan kiyaye amana ga masu aiki. Matar aure ne a gidan mijinta, amana aka bata tunda ya bar dukiyarsa, ya bar iyalinsa, ya bar ƴaƴansa, ya bar komai nasa. Kakan iya barin abin da ba za ka iya ba wa kowa ba ka ba matar ka ce ta ajiye maka. Kakan iya ɗaukan maganar da ba za ka iya gaya wa kowa ba ka gaya matar ka ce ta riƙe maka. Mu auna kanmu, mu auna mu'amalolinmu yau akan harkar amana, ƴan uwana, musamman amana akan aiki da aka ɗauke ka, aka yi alkawari da kai za a biya ka kaza, ka riƙe wannan amana. Yaya muke yau a sana'o'inmu? Yaya muke yau a mu'amalolinmu mu kanmu da muke mu'amalantar 'yan uwanmu a matsayinmu na musulmi? Ba ma jin tsoron wannan hadisin zai gaskata a kanmu cewa abu na farko da za a fara ɗaukewa a cikinmu shine amana. Tsira da amincin Allah sabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa da wanda suka bi su da kyautatawa zuwa tashi al'iyama. Ya ku ƴan uwana musulmi, Allah ya halice mu, ya girmama mu, ya karrama mu, ya kuma azurta mu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Duk mutum musulmi idan ya duba yadda yake, ka ce alhamdulillah a kowane hali kake. Sai ya rarraba mu, wasu masu hali, wasu talakawa, wasu shugabanni a ma'aikatu, wasu mabiyansu, wani yaron wani ne a kasuwa, wani kuma shine mai gidan, amma shi ma dai akwai mu'amalar da zai yi da wani
a gane amanarsa ko rashin amanarsa. Wani limami ne, wani mamu ne. Haka al'amarin yake, kowa da matsayin da Allah ya ajiye shi. To duk wanda Allah ya dora shi akan aiki, ya bashi wani matsayi na wani aiki, to ya zama ma'aikaci kenan, wajibi ne akan sa ya kiyaye wajibcin da aka dora masa na wannan shugabanci ko aiki da aka dora masa. Tun daga kan shugaban ƙasa har ƙasa, wajibi ne, tilas ne, dole ne. Akwai amana ta Allah tsakaninka da Allah. Shin muna cika wannan amanar tsakaninmu da Allah da muka yi alƙawari tun muna cikin tsatsan iyayenmu? Muka yi alƙawari za mu bauta masa, za mu bi shi, muna yi. Akwai kuma amana ta shafi tsakaninka da bayi, bawa da bawa. Idan ma'aikaci ya tsaya da aikin da aka bashi, aikin gwamnati ne ko na kamfani ko a kasuwa ko wani abu, abin da aka dora masa na aikinsa, ya tsaya ya yi ƙoƙari, ya yi himma, bai ci amana ba, yana neman Allah ya bashi lada, to ana masa albishir cewa ya kuɓutar da kansa, kuma ya sauke alƙawari da nauyi da yake kansa har a wajen Allah, kuma ya cancanci kuɗin aikinsa da yake ci, ake biyansa albashi, saboda ya yi abin da aka ce ya yi, kuma ba ga ladan da zai samu ranar tashi alƙiyama. Wajibi ne ma'aikaci musulmi, yanzu ina magana ne da mai aiki musulmi, ya sani cewa Allah ya bashi kiwo ne duk wani ma'aikaci da yake ɗaukar salari ko albashi, ko kuma ake biyansa shekara-shekara, ko dai wani irin yarjejeniya da aka yi, ko dai wani nauyi dai aka ɗora maka na kula da wani abu, dukiya ko al'umma, to ya sani cewa kiwo ne Allah ya bashi, kuma amana ce Allah ya ɗora masa, kuma wani nauyi ne, wallahi nauyi ne, kuma wallahi akwai tambaya a kai. Amana tana da nauyi, tana da wahala. Allah ya faɗa, ya ce mun bujuro da amana wa sammai da ƙasai da duwatsu ga baki ɗaya, sun kasa ɗaukanta. Duba girman sama, duba girman ƙasa, duba duwatsun da suke duniya. Allah ya ce inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abaina an yahmilnaha. Mun bijiran musu muka ce su ɗauka, suka gagara, shine abaina, suka kasa ɗaukanta saboda nauyin amana. Amma wa hamala al-insan, dan adam sai ya ɗauka, ya ce ya ji ya gani zai yi. Allah ya ce innahu kana zaluman jahula, lalle dan adam mai zaluntan kansa ne ga yawan jahilci. Duk abin da Allah ya ɗora mana na aiki, wallahi amana ne. Malamin makaranta amana ce a kansa, ɗan kasuwa akwai amana a kan shi, ya sayo kaya masu kyau, ya sayarwa mutane mai kyau da farashi mai kyau. Malami da yake karantar da mutane addini, amana ce a kansa ya karanta gaskiya, ya gaya mutane gaskiya, kuma ya daina son zuciya da bin ra'ayi. Alƙali shi ma amana aka ɗora masa, yau mutane hukunci da adalci da gaskiya. Mai aiki a gida, mai shara, direba da ke tuka mota, mai kula da kaza, sakatare a kaza, mataimakin kaza, mai kaza da kaza, duka waɗannan amanoni ne Allah ya ɗora wa mutane, ba sai mun lissafo su duka ba. Kuma wajibi ne ma'aikaci musulmi ya san shi ma'aikaci ne musulmi, yana da bambanci tsakaninsa da ma'aikaci kafiri. Ma'aikaci musulmi shi ne wanda yana yin aikin nan yana tuna kiyama cewa Allah zai tambaye shi akan aikinsa. Ma'aikaci musulmi shi ne ya sani a ransa cewa dukkan abin da ya gabatar ko ya jinkirtar akwai lissafi da hisabi a kansa. Kuma shi ba duniya ce a gabansa ba, shi abin da ya dame shi ya yi aikin da aka ɗora masa ba tare da ya tauye haƙƙin ba, ya zo a kan lokaci, ya kuma tashi a kan lokaci. Dukiyar wanda aka bashi a hannunsa, ko ta gwamnati ko ta wani, bai bari ya yi wasarere da ita, ya yi wasa da ita, ko ya yi tasarrufi da ita ba. Ya san ba nasa ba ne, ya san aiki yake yi ana biyansa kuɗi. Wannan ma'aikaci musulmi kenan. Ma'aikaci kafiri shi kuma dan duniya yake yi, duk abin da zai yi ya samu duniya, burinsa kawai idansa a rufe, ya zai iya tara duniya. Bai ɗauki wannan aikin kawai a matsayin rufin asiri ne da kuma Allah zai tambaye shi a kai ba, bai yarda da wannan ba. Balma in ya tara dukiyar, zai amfani da ita wajen faɗa da Allah da addinin Allah. Kamar yadda Allah ya bada labari, kafirai yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, suna ciyar da dukiyarsu don su toshe hanyar Allah. Allah ya ce da sannu za su yi ta ciyarwa, sun matakunu alaihim hasara,
sannan kuma akwai hasara akan su aikin banza suke yi thumma yughlabun sannan kuma za a yi rinjaye akan su walladhina kafaru ila jahannama yusharun kafirai dai yanzu a wutar jahannama za a kora su Allah yake kenan ma'aikaci musulmi ya san Allah shike mai hisabi shi zai masa hisabi shi yake kallon sa a wajen aikin sa dan an bashi babban ofishi shi yake daukan biro ya kara ko ya rage yana tuna Allah a lokacin da yake kan wannan kujera a company yake ko a makaranta ko a ma'aikata ko a ina ne ya san Allah yana ganin sa so iya zaman sa aikin da zai yi ba zai taba bari ya lalata lahirar sa a wannan kujera ba ya san da fadin Allah ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu ya san da fadin Allah fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun Allah yace duk wanda zasu gana ta uku mutum uku Allah ne na hudun su ɗaya ma Allah ne na biyun sa na hudu Allah na biyar ne Allah ne na wato mutane hudu Allah ne na biyar din su ma'ana dai ko yaushe mutane suka hadu to Allah yana tare da su ba inda Allah baya tare da su tabaraka wa ta'ala sannan kuma Allah ya rantsa ya ce wallahi sai mun tambaye su lanas'alannahum jama'a mu ji wannan ayar fa wa rabbika ubangiji ya rantsa da kanshi yace wallahi sai mun tambaye su amma kanu ya'malun akan abin da suka kasance suna aikatawa ma'aikaci musulmi ya san da wannan ayar tunda Allah ya rantsa ya ce duk aikin da mutum yayi sai ya tambaye shi duk mu'amalar da kai sai an tambaye ka to ya kamata ka rinka kyautatawa ka rinka tunanin wannan tambaya da kuma ya san da fadin sa fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu wanda ya aikata mai kyau daidai da kwayar zarra Allah zai nuna masa a kiyama haka wanda ya aikata mummuna ma wallahi sai ya ganshi wallahi dan uwana wallahi duk abin da ka aikata wallahi sai kamar yadda takaddan nan take hannuna wallahi haka zaka rike littafin kana karanta a kiyama kuma a gaban kowa to nan asiri kai da yawa ko kai kadan wasu Allah ya ba su daman maki suna amfani da wannan daman suna yin abin da suka ga dama ba tare da suna tunanin Allah zai tambaye su ba akan nauyin da ubangiji ya dora musu babu wani mutum da Allah zai dora mai nauyi bai tambaye shi ba babu shi tambaye dan adam ma baka so yanzu nan ana cewa wance sun kira shi AFCC sun kira mutum sai ga yana ta aikowa masallatai a taimaka mai da addu'a ana gayyatar sa wannan mutane ne ƴan uwanka za su tambaye ka ba aljanu ba yanzu yau da an zo an ce za a zo audit ayi bincike akan ka akan kaza kaza duk gaskiyarka sai ka ji ba dadi ba ma so a ƴan adam ƴan uwanmu ma su bincike mu amma muna sakaci akan binciken Allah mun samu dama muna ganin damar mai dawama ce nawa nawa ne suka samu damar ta kubuce musu ka zo ka ci masifa ka ci bala'i ka ci hakkin mutane ka zo kai barna kuma abin yazo ya kubuce ma tun kafin ka mutu Allah ya nuna maka kaskanci a rayuwarka abinda kafi karfin sa a shekaru 5 6 7 da suka wuce yanzu yafi karfin ka ka zama miskini ga tarin bala'in zunubi da ka tara wa kanka a shekarun da suka gabata me yasa mutun yana ma'aikaci bai zai tsaya ya gyara aikin shi ba ya gyara mu'amalar sa ba akwai abinda zaka daga hannu ya Allah ya yafe ma take akwai abinda kuma in ka daga ko ka roka bai zai yafe ma sai wanda ka cuta ya yafe ma ku kiyaye wadanda Allah ya dora musu haƙƙi da nauyin al'umma a hannunku so ina kira ga masu ma'aikata su ji tsoron Allah ma'aikatan da suka manta da Allah a cikin ayyukansu da sana'o'insu su tuna ranar da kowace rai za ta tarar da abinda ta aikata yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su' tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhazzirukumullahu nafsuhu ku tuna wannan rana yadda ranar da kowace rai za ta tarar da abinda ta aikata na sharri mumuna abu ko na alkhairi wallahi mutum zai ga mumuna aikin sa zai ga baya so ya ga aikin a nuna masa shi yanzu shi yayi wannan to yana so ya a samu wato rata tsakaninsa da shi laifin sa ne amma baya so ya ganshi yana da na sani ranar da na sani ba za ta yi amfani ba mutum yana aiki an dauke shi aiki amma baya zuwa wajen aikin jira kawai yake ga alert ka daina yaudara kanka wallahi ai kudin gwamnati ne kudin gwamnati kudin al'umma ne da wanda zai je ya rubuta sunansa yana karban salari a can yana karba a can yana karba a can shi kada yana karban salarin mutum kaza da wadanda suke zuwa su hada baki da shugabannin su a ma'aikatu a kara musu albashin da ba su cancance shi ba a kai shi step kaza matsayi kaza duk akwai su saboda ya hada kai da mai gidan
yana gani yana ci me zaka yi in Allah ya baka kudin ka gina gida kowa yana hawa yana zama a gida ka hawo mota kaiwa ma tana hawa mota mai tsada ka saka riga kowa yana saka riga irin wacce ta dace da shi kai aure kowa yana auren matar da take bace shi wannan fa shine gaba ɗaya abinda mutane suke buge buge a duniya suke kashe kansu suke cin haram dan saboda su gina gida mai tsada hawa mota mai tsada mata masu alfarma sutura matsayi shikenan kana cikin jin dadin duniya kuma za a dauke ka a ce ka mutu da ha'inci da yaudara mutum an dora masa nauyin aiki amma baya yin aikin ku ta tara file din mutane ai ta jiranka kai dai ka yi ka sa wa mutane hannu akan wata matsala da waɗanda bara ma sa hannun ba sai an biya su yana zaune a office ɗinsa ana biyan sa albashi duk wata amma duk file din an hado shi sai an hado shi da kuɗi a cikin file din ba zai sa hannu ba wannan har a makarantu a jami'o'i da kwalejoji duk akwai su sa hannu dalibi zaka sa hannu clearance kawai sai an hado da 200 ko 500 to albashin da ake biyan ka ba wace doka ce tace bayan albashin da ake biyan kuma ka dora wa yara kuɗi sai sun biya ka ka je kai cafanin tattasai da tumatir da wannan kuɗi na haram ka shigar da shi gidanka me zai kara maka da waɗanda ake hada baki da su a koye file na mutane ai an je ministry of kaza ai an sace file kaza duk masu wannan sace-sacen da dauke wallahi duk musulmi ne kaga mutun ya burin kasa ya kambama shi kadai mallan an biyo shi wajen mutun nawa ana gaishe shi ana kaza-kaza kawai saboda wannan kujerar da yake kanta amma ya manta maka kafin ya huta daruruka sun hauta sun sauka kazami kazanta ta kare a tattare shi cin hanci da san zuciya duk abin da zaka yi masa magana ce kawai nawa zaka bashi yaya za ku lalata rayuwarku akan haka duba jami'an tsaro mutum ya tsaya a bakin titi kurun ana kallo yana karban kudin mutane amma fa ana biyan sa albashi duk wanda zai wuce sai ya bashi wani abu idan baka bashi ba a wulakanta ka kuma Najeriya ce akan kin ba da wannan 20 ko 10 ko 30 din wallahi sai akai ka a tozarta ka amma ka sharri dama ya saba da sharri so dole ka dauka ka bayar wannan wace irin kasa ce wannan wace irin rayuwa ce wannan yanzu kai zaka yadda ka rayu a sojanka ko dan sandanka ko custom dinka ko immigration dinka a yan shekarun da zaka yi ka cika gidanka da wannan haramci me zaka yi da naira 10 naira 20 din bakin titi me zaka yi da 200 300 1000 da ake baka a bakin kanta an kawo barasa gaskiya an zo an dauki kudi an baka wai duk wanda ya hau kujera yanzu burin sa kafin ya bar wannan kujerar ya mallaki kaza ya mallaki kaza burin sa kenan wani yazu billah cin hanci da rashawa ana ta faɗa ana magana amma abin sai karuwa yake yi abin tausayi musulmi da yake da hisabi a kansa mu ji tsoron Allah mu gyara ayyukanmu tauye mudu hatta a cikin aiki na sha faɗa akwai tauye mudu wailul lil mutaffifina ba sai auna gero da dawa kadai ba kujerar da aka baka sarautar da kake da shi mulkin da kake yi Allah zai tambaye ka akai in baka yi abin da ya kamata ba sai Allah ya tambaye ka ka tauye baka cika ba kar ka yadda ka taba kebanta wata ran ka ce wai ai wai na buya ba wanda yake gani na wallahi ka fada wa zuciyarka alaika raqibu akwai mai binciken ka kuma kada ka taba tsammanin so the second day Allah yana iya rafkana ya gafala ko wani abu wai yana buya ga Allah idza ma khalauta ad-dahra yawman fala taqul khalautu walakin qul alayya raqibu wala tasabanna Allah yaghfalu sa'atan wa annama yakhfa alayka yaghibu babban malami Sheikh Abdul Muhsin ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar Saudiya kuma malami mai kujera a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan a raye har yanzu tare yana magana akan wato ha'inci irin na ma'aikata ko na gwamnati ko na kamfani ko na meema yace wajibi ne akan dukkan ma'aikaci musulmi ya shagalar da lokacinsa ya shagaltar da lokacinsa da aka kebance masa na wannan aiki din wannan lokaci sayansa akai to lalle ya karar da lokacinsa akan wannan aikin kada ya shagaltu da wani abu daban wanda ba wannan aikin ba kuma a wannan lokaci kada yayi amfani da wani abu na maslahar sa amfanin sa shi karan kansa
ba wai maslahar al'umma ba ba kuma maslahar aikin sa ba yace li anna waqtal amali laysa milkan lil muwazzif wal amil lokacin aiki ba mallakar ma'aikaci bane lokacin aiki mallakar ma'aikata ce malamin makaranta ne kai kai alƙawari an baka ofa daga 8 zaka shiga aji zuwa karfe 1 zaka fita daga 8 zuwa 1 nan wannan lokacin ba naka bane sayan sa kai so duk wani tsarrufin da zaka yi sai da izinin shugabanka sai ya baka dama malami ne a jami'a lecturer wannan lokaci da kake zuwa kake wa dalibai lecture awa kaza zuwa kaza to haƙƙi ne na Allah akan ka ka je kai musu wannan kada ka ce ma hadu a jarrabawa me amfanin daukan ka aiki inda ba a da buƙatar ka tsaya gaban dalibai ka karanta da su me yasa aka baka ofa aka dauke ka to nauyi ne akan ka me shara ne wannan sharar da aka dora maka to sayan wannan lokacin saran akai bai halatta ka je kai wani abu wanda ba shi ba a wannan lokacin sai an baka izini sai ka nemi dama amma yanzu ka rufe idan ka tunan mutun nawa ne suke karban albashi da ba sa zuwa su yi aikin kai akwai wanda ma ba su san ma me aikin su ba tsabar alfarma ne kawai aka saki ofa kawai aka ba su kawai bai ma san me zai ba ma kawai kashe mu raba kawai ake ana dauka a bashi ya bawa shugaban sa wani abu shi ma ya rike wani abu haka kake ci ka ciyar da ƴaƴanka ka cuce su ka ciyar da iyalinka ka cuce su ka ciyar da waye ka ciyar da su haram yaya zaka iya rayuwa da haram dan uwa wanda ya ci halal din ma ya yake yi kaga mutum gaba ɗaya rayuwar subhanallahi albashin da aka kayyade masa ko taba shi baya suna nan wai albarkacin ofishi ake cewa wallahi ma'aikata musulmi ku ji tsoron Allah albarkacin ofis ka san naira ɗayan da za ta shigo maka ofishinka ka san daga ina take kuma me sababin ta kuma ka shirya amsa da zaka ba wa Allah in ka ci wannan naira ɗayan na'am za a ganka kai bulbul ka saka riga mai kyau ka hau mota kai waye duk kai abin da zaka yi amma akwai lissafi a gabanka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ga sayyidina Abubakar Siddiq yana buga mana misali dangane da amanar aiki wai wannan malamai suna kawo Abubakar a matsayin sa na khalifa wai shi ma ma'aikaci ne wai fa khalifa khalifatul rasulillah shi ma mai aiki ne shi aikin nasa ma ya ma wuce subhanallah tsabar jin tsoron Allah har wani abu ma da yake yi ma wanda ba a ma san da shi yana yi ba Abubakar mutum ne mai takawa mai tsoron Allah kuduba farko da ya fara yi lokacin da ya hau kan bulki yayi ta kuka yasa mutane kuka a wannan masallaci mutane suka yi masa mubaya suka ce gaba ɗaya mun mi kalamarin mu gare ka amma mutum ne mai gudun duniya da tsoron Allah da taka tsantsan Sayyidina Umar yace ya sa ido akan mulkin Sayyidina Abubakar yana lura da shi irin yanda yake gudanar da mulkin sa da jagorancin sa da ainihin shugabancin sa yace na bi shi ina lura da shi duk kullun bayan sallar asubahi sai naga ya fita daga masallaci yayi wani wuri ya tafi can wata unguwa ko me yake yi shi kada yake tafiya baya daukan dan rakiya yace sai na bi shi ina bin sa sai naga ya shiga wani gida da ya shiga wannan gida sai naga ya dan dade sai ya fito ban san ina bin sa ba sai ya fito sai ya koma gida kullum haka yake yi da asubahi sai na shiga wannan gida sai na tarar da wata tsohuwa mace mai shekaru da yawa ga yara kanana a tattare da ita da iyali sai nace da ita yake baiwar Allah ke kuwa cece wannan matar tace yau ni kuwa cece ba kowa bace tsohuwa ce kurin a garin Madina gani da girman shekaru ga makanta Allah ya jarrabe ni da ita yace waɗannan yara fa tace waɗannan uban su ne ya mutu shekaru aru aru ni nake daukan nauyin su nake wahala ga makanta ga talauci sai Umar yace to wannan dattijon da ya shigo miki kuma yazo waye shi tace wallahi ni ban san kowa ba don Allah ka ji Abubakar ne yake shiga kanta yake shiga wajenta gidanta amma bai ma mata bayanin shi waye ba don saboda aikin don Allah yake yi wallahi ban san waye ba na'am ba san Abubakar ba amma Allah ya san Abubakar Allahu akbar sai Umar yace da ita to me yake miki tace haka yake zuwa kullun yana zuwa sai ya fara shara a gidan nan share gidan nan duka
sai ya je samu ɗan dabbobin mu ya tatsan mana nono sannan kuma ya zo ya shiga ya hura wuta ya dafa mana abinci kullun sai haka Umar yace haka yake yi tace yanzu nan ma abin da yake nan ya fita Umar ya daga hannu ya daki kansa ya fashe da kuka yace ya kai Abubakar duk halifan da ya zo bayan ka sai kawo hallar shi waye zai iya aiki irin naka Abubakar kenan a matsayinsa na jagoran al'umma yana bibiyan talakawa gajiyayyu miskinai yana taimaka musu ba wai ba a bashi dukiyar mutane ya cinye ba fa ba wai kwangilar ƙarya ba fa ba burin yaya za a yi samu abin da zan nima zan kama nawa ba shi taimako yake yi to bari ka ji da ya zo zai bar duniya akwai wata taguwa guda ɗaya ta musulmi ce ta baitul mali da wasu sutura kayayyaki sai ya ce kafin ya mutu sai ya ce ku ɗauka ku kai gidan Umar ya ce wallahi ma labistu min siyabil muslimina ina muku rantsuwa ni Abubakar ban taɓa saka wata sutura ta musulmi a matsayina na khalifa ni musulmi ne in ɗauka ni kaɗai ne amfani da shi ba ban taɓa yi ba ka ji wannan wallahi ma labistu min siyabil muslimin ina da ma a ce shugabannin mu jagororin mu ana karanta musu irin waɗannan hadisai riga fa guda ɗaya yana rantsuwa ya ce ban taɓa sawa ba na wani ba nawa ban taɓa yi ba ya ce abincinsu wallahi ma akhadtu min ta'amihim daidai da ƙwayar abinci ni Abubakar ban taɓa ɗauka ba cikin abincin talakawa a ɗauki wannan shine abin da ya saura wannan alfadara da wannan sutura ku kai wa sayyidina Umar ku ce da shi ya Umar hadhihi baqiyatu mirasu abi bakrin wannan shine sauran gadan da Abubakar ya bar maka a cikin mulkin da yayi da sarautar da yayi ka ji tsoron Allah ya kai Umar dangane da dukiyar al'umma haka ya ga masa ittaqillaha ya Umar fi amwalil umma ka ji tsoron Allah ya Umar akan dukiyar al'umma hada huwa al-islam wannan shine musulunci kuma wannan shine da'awa ta musulunci a gaya wa shugabanni gaskiya su ji tsoron Allah akan kudin talakawa duk wani mai mulki ya ji tsoron Allah akan kobo da yake wuciya ta kan teburinsa ko yake da daman ya ce ayi ko kar ayi ka ji tsoron Allah akai ka tara amma baka tara duk kwanakin da zaka cinye kudin ba kaga mutun ya kai shekarun da ya kusa mutuwa dolen sa ya san ya kusa mutuwa dan ya san ba lalle ya maimaita wannan shekarun ba amma a lokacin yake da bala'in kwadayin duniya burinsa hakkin mutane ya ginda ya masa ya cinye ku je ku ga ya Umar karka yadda Allah ya kayar da kai kamar yadda ya kayar da ni subhanallahi wadu bata wadu wai yana ganin shi din nan yanzu yana cikin matsala haka yake ganin shi wai yayin da Umar ya hawo halifanci shi yasa zaka ji mulkin sayyidina Umar daban ne akai amul ramada amul majaa yunwa shekaran yunwa yunwa ta kama shi ta kama musulmi haka ya kasance yana cikin yunwa yana cikin bukata yana amirul mu'minina wallahi umar malam baya iya cin abinci a gidansa wallahi sai ya tabbatar gidan talakawa an ci abinci wata ran kan munbari ya haura na juma'a yana hudu ba sai kawo cikin sai kulle yana ƙara sai ya ce wa cikin kai ƙara ko kar kai ƙara saboda yunwa ya ce wallahi umar ba zai ci komai ba sai ya ciyar da ƴaƴan musulmi sun koshi Umar ba zai ci ba Umar fa shine mutumin da yazo kan munbari fa yana ati'ullah isma'u wa ati'u kubikubi kujikubi a cikin masallacin aka ce masa la sam alaka wala ta'a sai kai bayanin rigar da take wuyanka ya ina ka samu ta saboda lokacin ana cikin talauci ya aka ganka da sabuwar riga riga yace aina abdullah ibn umar ina abdullah dan umar ashe zuwa akai wani yadi ne aka raba shi wata rana kowa aka bashi ba zai isa na mutum guda ba shi abdullahi dan umar yace baba na tunda kana hawa munbari ni ba hawa nake ba karbo wannan ka hada ka dinka ranar juma'a ka sa a ganka cikin aminci da mutunci shine ya hada da nasa da na uban uban ya dinka shine ya zo yi bayani aka ce yanzu ka ci gaba da jawabi ka ji shugabannin gaskiya na Allah haka yayi ta kuka wata rana yana kan munbari yace wallahi ina jin tsoron raquma ta zo tana tafiya a hanyar Iraki a Dijila
ta yi tuntube Allah ya tsaye da ni a kiyama a matsayina na shugaba ma'aikacin al'umma Allah ya tambaye ni yaya baka gyara wa raƙuma hanya ba ta yi tuntube ta mutu akan hanyoyi saboda hanyoyi ba su kyau kana cikin gudu sai ka tarar da rami sai ka fada mota ka sai ta tsalle sai ta dungure da kai sai ta kashe ka hanya ba kyau wasu kuma sun yi rubda ciki a cikin kudin hanyar shi kadai ya sa biro ya rike sun hana ruwa gudu sun cinye sun battalaka suna wahala ga hanyoyin nan an cire kudin su shekara kaza amma wasu sun cinye kudin dan me dan su ji dadi a duniya kurum burin su su samu jin dadi duk wanda ya jibinci lamarin mutane ya ha'ince su to akwai hisabi akan sa daga karshe zan rufe mana da kissar wani bawan Allah da Umar ibn Khattab wannan bawan Allah sunan Sa'id ibn Amir Allah ya masa rahama Umar ya aika shi a matsayin gwamna kuma wakilin sa a Hims a garin Hims Sa'id ibn Amir dinnan zabe Umar yayi mutum ne mai tsoron Allah mai takawa shi yasa Umar ya tura shi wannan kuma mutum ne mai gaskiya yayi mulki a wannan gari shekaru da dama wata rana Umar yazo yana bibiyan gwamnonin sa daman dabi'ar Umar ne shi baya saka mutum aiki bai tambaye shi ba kuma wajibi ne ga duk wanda yake shugaba ne a wani wuri ya zama yana bibiyan abubuwa ko mun gaskiyar wanda yake tare da shi kuma bibiyar aiki ba tuhuma bane lokacin da ya zamanto kana aiki karkashin wani sai wani ya so bayani akan kaza karka zage shi kaka ci mutunci ka ce ya bibi ke ce ka kaga dai tsabar takawa da tsoron Allah irin su waɗannan mutanen amma Umar wallahi bai kyale shi ba haka Umar yake bin gwamnonin sa gaba ɗaya ya zauna da shi ya tambaye shi kuma ya je ya tambayi al'umma sa ya ce yaya yana muku kaza yana muku kaza a gaban mutane haka Umar yake shi yasa ya zamanto adalcin sa ba a iya buga misali da shi Allah ya ji kan sayyidina Umar ya zo yana tambaye mutane Hims yaya Sa'id ibn Amir suka ce tab ai mutumin kirki ne mutum ne mai ibada mutum ne mai gaskiya mutum ne mai gudun duniya amma kawai mu matsalan mu yana da abubuwa ne guda hudu da su suke damun mu Umar sai ya manta da wancan sai ya ce to menene abubuwa hudun da suke damun ku ku ga mu wannan mutanen garin sa ake tambaya yace ku ga mu ba munafurci a gaban sa suka ce gashi nan baya fitowa office din sa sai rana ta yi can Allahu akbar kaji fa baya fitowa office din sa a matsayin sa na shugaba sai rana ta yi can an gaji bukatu su hadu to ka tuno kai ma kai malamin makaranta baka fita aikin ka sai ka cinye period dinka office dinka ana ta jiran ka hannu kawai zaka sa ka zo ka tara jama'a ana layi dan kai kai dai an ce karfe 8 zaka zo amma baka zuwa sai 11 da rabi sai ka gama baccin safe a wata kuma karba albashi wallahi sai an tambaye ka yace me na biyu suka ce na biyu yana da wata rana guda ɗaya da wari a sati baya zuwa mana wannan ranar duk inda zaka yi ba za ka ganshi a wajen sarautar su da mulkin sa ba yace to naji na uku ba suka ce in dai dare yayi duk buga kofa da muka yi masa ba zai bude ba baya bude kofar sa in ya riga ya shiga gida yace to naji na hudu fa suka ce sau da yawa wani lokacin idan ya zo kujerar sa ta mulki ko ta sarauta ko office din sa yana zuwa da ya hau kan kujerar nan kawai sai mu ga ya fadi ya suma ba zai tashi ba sai mun tayi ya fama sarwa mu wannan abun yana damu mun kasa gane me yake sa yake fadi yana suma kawai Umar sai ya fashe da kuka hawaye suna ta zuba idan shi yace ya ubangiji kada ka tozarta zatona akan wannan bawan Allah Sa'id ibn Amir yace ya Sa'id tashi ka bada amsa akan abin da jama'ar ka suka faɗa yace wallahi na so wannan abun in boye shi da ba dan sun bayyana ba wallahi da ba zan yi magana ba amma ya amirul mu'minin ya kai sarki na shugabana ga amsa maganar suke cewa bana fitowa sai rana ta yi gaskiya ne Allah ya jarrabe ni da matata ce ba ta da lafiya kuma ni a gidana ba ni da mai min hidima gwamna fa gwamna a lokacin mulkin Umar Sa'id ibn Amir je karanta tarihin shi matarsa ba ta da lafiya kuma ba yi da mai masa aiki a gidan shi kai kuma duk komai an baka halal
amma sai ha'inci ana kuka da kai yace ban da khadimi yace sai in zauna a gidana dole sai na kula da matata saboda ba ta lafiya sannan in yi abincin da zan ci na safe sannan kuma in yi sallah wal hasan nan sai in fito shi yasa nake makara bana zuwa wurin aiki da wuri Umar yace me abu na biyu yace cewa da suke yi in dare yayi bana fitowa eh gaskiya ne ni kam a tsari na ba a nema na da daddare bana fita yace abin da yasa na ware musu rana gaba ɗaya yini na basu daren kuma na ware ubangiji na ina yin sallah da daddare ina qiyamul layli ina ta yin addu'a bana ma yin bacci sai dab da asubahi ina yin sallah asubahi na dawo gida yace tunda na basu rana ai sai su bar min daren kuma in bawa Allah Allahu akbar Umar yace to abu na uku fa cewa da suka yi wai ina da wata ranar da bana fitowa a sati yace eh haka ne yace wallahi ya amirul mu'minin wannan ranar ita ce ranar da nake wanki tsayawa nake ina wanke rigata kayan da zan saka ranar wankin sutura ta ne da mayafi na da abun shimfidi na in na wanke kuma ba ni da abun da zan fito a gaban su shi yasa nake daukan wannan hutu na rana bana zuwa to ya akai abu na hudu an ce wayoyinci idan ka zo kan ofishinka sai ka rinka faduwa kana suma yace abin da ya faru shine ba da yawa yake faruwa ba amma lokaci lokaci ne yace an yi lokacin da na halacci kashe Khubayb ibn Adi a Makka lokacin ni ina mushriki ban musulunta ba shi kuma yana musulmi yace bakin cikin in na tuno cewa gashi a gabana ana kashe shi ban taimake shi ba wallahi sai in fadin suma saboda ina jin tsoron kada Allah ya tashe ni tambaye ni ya akai ban taimaka dan uwana musulmi ba a wannan lokaci daga nan kuma sai sayyidina Umar fuskar sa ta fara kyalkyali yace alhamdulillahi alladhi lam yukhayyib zanni fik godiya tabbata ga ubangijin da bai tabar da zato na akan ka ba sai yace to ya amirul mu'minin na baka amsa to ina shaida maka wallahi daga yau na daina mulkin na fita na sauka daga gwamnan barin sake ibara bada kaji masu idan Allah ba wanda zai ana sai kai a kakkashe na kashewa sai kai waɗannan tsoran kujera suke ba wanda za su a kashe mutane dan su au ba duk wanda ya tsaya mana a hanya za mu gama da shi ayya ayya ka biya hankali to bari ku ji wani abu mamaki kaga bayan wannan sika da Umar ya samu akan shi sai Umar ya ce to ka ce ka fita to zo kuma sai mun maka tambayoyi Umar ya ce yaya magana dukiyar al'umma a bincika aka bincika alhamdulillah ya firi ya magana hukunci da yake wa mutane akwai adalci ko zalunci ko yana nuna bambanci aka bincika ya fita ya firi takaddu ga baki daya na records da wawin duk aka fitar da su aka bincika wallahi malam ba a samu naira daya ta bata ba ba a taba samu wani abu na kuskure ba aka ce yanda ya shiga mulkin nan haka ya fita daman ya shiga ne da dan kwanan sa na cin abinci da ɗan rigar sa guda sai sanda haka kuma da yace ya fita din haka din ya fita daga mulkin wannan abubuwan da sune kade su yazo da su su kuma ya fita da su ko nauyin sa ma bai canja ba la ilaha illallah wadannan sune sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama sakon shine ma'aikata da shugabanni da jagorori da masu mulkin siyasa da sarakuna da waɗanda suke aiki na gwamnati lecturori a jami'a malaman makaranta masu aikin kamfanoni manya-manyan ƴan kasuwa da kanana duk wanda ya san yana da nauyi na al'umma da aiki da yake yi wa mutane ko mu'amala ya ji tsoron Allah akan aikin sa a rinka karanta tarihin irin waɗannan bayin Allah dan a fita lafiya a cikin duniya a tafi lahira lami lafiya Allahumma izil islam wal muslimin wa adil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadakal muwahhidin واحمي حوزة الدين يا رب العالمين وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله